cikin Allah. Labbaika ya Rasulallah, ya mai gidan Jibrilu, kusanci nake bida gani. Ni na rike ka na yarda da soyayyar ga wallahi bani. Komai ba zai mani daidai ba in babu kai ciki ban gani. Domin kuwa kai ne zabi na, kai ka zamo mani alƙibla. Sannan da ka dasa ka nufe ni da shi a cikin kalbin raina, ka yarda na sarrafa shi cikin yanayi na baitukan ƙauna. Ya sauye cikin hidimtawar ka, ya sa iko na habibina, kamin don mutuncin ka nabi da ka sabai ga kaunin la. Labbaika ya Rasulallah, wallahi ina ƙaunar ka a raina, na kasa daga misaltarwa. Na rikice na ɗimauta, na rasa daga fahimtarwa. Gani na kawai suke shugaba cikin yanayi na ɗimautarwa. Ba na fahimtuwar komai da kowa cikin ibadullah. Labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Da wuka suke da wasa ne, abun ba kawai da gaske ba ne. Gani na kawai suke amma ba sa fahimtuwa da su ne. Ambaton kawai suke dubi suna izgili garan haka ne. Wai aiko duk bakariya nake da koman da nake yi na kala. Damuwa ta ne ka kula ni in zama na fatugu yantu, na bar karsashin tsarin komai na zauna da kai mu ɗan zantu. Na ma har ma ya burge ka buri na wannan shi ne ka amtu. Ya sayyadi Rasulallah, kai za a so a yau kalla. Labbaika ya Rasulallah, burina kullum shine ya zan yi don
saduwar hijabi kwarai kai kadai kake abadi hakun cikin gomin rabi wai ya kake abu zahara cikin hallara izal arabi ka zarce duk misalta ta da kinta cika cikin kalla son bauta sanadi na ayyukan komai abin ambata cikin bauta ikama kake kwarai shugaba cikin rayuwa ta duk halitta sai an yi an taho da kai sannan aje gaban Allah shi mai komai ya zama ya cika an shaida shi ne habibullahi masoyi mara diya ta muka ma'aikin da bai da duk aibi hakun an shaida shi ya cika ka kara shaidar hakan a cikin tunanin ka ya wuce sallah shi ya wuce wasa ba zuwa a shaida zuwanka sai ka taho da shi ka isa ya zama sanadi sanin komai da kowa cikin fahimtarsa sake tunan rasulallah shi ne sanadin sanin Allah samuwar Allah labbaika ya rasulallah labbaika ya rasulallah abishi shine kawai cancanta domin azamo cikar daidai a huta cikin ruhi ba da kyau domin samuwar sarkin daidai da kyau in ka bi hakan ka tsira wallahi ka ji daɗi dai domin gwaso da ƙaunarsa shi ne ‘yantuwar gaba inna wani na gaban sarki Allah da ɗai ban ji mai kamar sau ba madubi yake cikin komi na Allah ya zama shi ne shugaba mai daraja aron mashar jara gama cikar annaba mai martabar da babu kala ko a wajen sarki Allah labbaika ya rasulallah roƙo nake ilahu ka bar ni da ƙaunar manzo rasulallah na zamana wadatu ko amiye da komai cikin ibadullah sona ya cika na daidaita cikin soyuwa ta nurullah abin don cikar mutuncinsa da ya ɗarra duka ƙaunullah a ƙarshe ina biɗar abuwa a ruhi
isar cikar sallah.